Sai na biyu decimal places, kamar yadda muka faɗa a can wajen rounding shi ma haka yake. Lambobi daga 1 zuwa 4 ana watsar da su, shi ne ake rounding down. Sannan lambobi daga 5 zuwa 9 ana rounded up. To ga misalai anan, ko misali guda ɗaya, ana son a yi rounding off wannan lambar 263.8641, ana son a mai da shi to 1 decimal place, shi ɗin dai to 2 decimal place, shi ɗin dai to 3 decimal place. Za mu ga yadda za a yi su. Yanzu in za mu mai da wannan to 1 decimal place, ga decimal ɗin nan to 1 decimal place, su ake daga decimal ɗin a samu lamba ƙwaya ɗaya, shi ne abin da ake nufi to 1 decimal place. Wannan lamba ƙwaya ɗaya kawai ake so a nan gurin daga decimal ɗin wannan ɗigon, lamba ɗaya ƙwaya ɗaya tal ake so. Da haka sai mu kalli wannan ta kai 5, ta kai 5, ta ma haura. Da haka sai mu ɗauke ta a matsayin 1, sai mu ɗora ta akan wannan. Idan muka yi haka, wajen 8 zai koma 9 kenan. Da haka sai mu sami 263.9 to 1 decimal place. Yanzu mun mai da shi zuwa 1 decimal place. Wannan kuma za mu mai da shi to 2 decimal places. Kenan daga ɗigon muna son lambobi guda biyu, wannan da wannan. Sai mu kalli wannan ya kai 5, a'a bai kai ba. Da ya kai za mu ɗauke shi a matsayin 1 mu ɗora kan wannan ya koma 7. Amma tun da bai kai ba, da wannan duk za mu watsar da su, shi ne ake cewa discarding. So sai mu sami 263.86, rago sai mu watsar da su to 2 decimal places. Yanzu mun mai da wannan ya koma haka, nan ɗin shi ne to 2 decimal places. Sai kuma na ƙarshe, shi kuma wannan da 3 decimal place, ana son lambobi guda 3 bayan ɗigo. So 1 2 3, wannan bai kai 5 ba. Da ya kai 5 za mu ɗauke shi a matsayin 1 mu ɗora akan wannan. So abin da muke da shi shine 263.864 to 3 decimal places. Haka ake yin decimal places. Sai ka duba ƙwaya nawa ake so, sai ka yi shi, sai ka duba na gaban. Idan har ya kai abin da za ka ɗauka kai rounding up, sai ka, in bai kai ba kuma shi kenan sai ka watsar da shi. Wannan tambayar ta ɗan bambanta da ta ɗazu da lambobi aka fara, tunda muna da 263.8641, wannan kuma da 0 aka fara. Idan ana son wannan to 1 decimal place, abinda za mu yi shi ne sai mu kirga to 1 decimal place. Abinda ake nufi, kana samun daga lamba daga 0 kana zuwa kana samun lambar farko sai ka tsaya, idan to 1 decimal place. Saɓanin a can na ɗazu wanda lambobi ne a nan gurin babu 0 irin wannan. So a irin wa'annan masu zirika, in ka samu nan 0, daga nan za ka fara kirga, ma'ana da ka samu lamba ba ruwanka da 0, ba ruwanka da 0. A afuwan, wannan significant figure ne, decimal yana dai muka yi daɗa zan haka, wannan ƙwaya ɗayan ba nan ba. Wannan a significant figure ake using wannan. Therefore 0.0 shine to 1 decimal place, 0.0. Wannan shine to 1 decimal place. Idan kuma to 2 decimal place muke bukata, 0.002487. Muna son to 2 decimal places, shi ma lambobi guda biyu, wannan da wannan. Da haka
muna da 0.00. Tunda wannan bai kai uku ba, da ya kai uku za mu ɗauko shi a matsayin ɗaya mu ɗora kan wannan. Tunda bai kai haka ba, bai kai biyar ba, therefore duk za mu watsar da su gaba ɗaya, sai mu ce 0.00 to 2 decimal places. Sai kuma na ƙarshe to 3 decimal place 0.002487. muna son sa to 3 decimal place za mu kirga 1 2 3. wannan bai kai biyar ba, da ya kai biyar za mu ɗauko a matsayin ɗaya mu ɗora kan wannan. So muna da 0.002 to 3 decimal places. Mun gan su yadda ake yin decimal places. Da ka kirga daga point, in 1 decimal place ake so, kwaya ɗaya za ka ɗauka a nan. In wannan ya kai biyar ka ɗora a nan, in bai kai ba ka watsar da su. Into 2 decimal place ne lambobi guda biyu. Na uku in ya kai biyar ɗauko ka ɗora a nan, in bai kai ba ka watsar da su. To 3 decimal place lambobi guda uku a nan. Idan wannan ya kai biyar ɗauko a matsayin ɗaya ka ɗora a nan, in bai kai ba ka watsar da su gaba ɗaya. Wannan ta yadda ake nemo decimal places kenan. Sai significant figure, wanda a can nake ne ƙoƙarin na yi bayanin decimal a kansa. So significant figure shi kuma sai an samu lamba, duk zirikan ba ruwanka da su, sai an samu lamba sannan za a fara kirgawa. Don haka wannan lambar the same dai wacce muka yi amfani da ita a can wajen decimal, ina son mu yi amfani da ita wajen nemo significant figures. So 0.002487 ana son sa to 1 significant figure, ma'ana wannan lambar kaɗai muke so, ita ce nan 0, ba ruwanka da 0 ka zo lamba. To 1 significant figure wannan kwaya ɗaya muke so a nan. Wannan ta kai biyar, a'a, da ta kai biyar za mu ɗauke ta matsayin ɗaya mu ɗora a nan. Da haka muna da 0.002, sai mu ce 2 1 significant figure. Haka ake yinsa. Mun bai da shi ya koma 1 significant figure. Idan kuma muna son sa 2 significant figure ne, 0.002487, shi kuma zai zama guda biyun nan za mu ɗauka. Tunda wannan ya kai matsayin biyar har ya haura, a matsayin ɗaya mu ɗora a nan, sai nan ki koma biyar. Da haka muna da 0.0025 to 2 significant figure. Shi ma mun mai da shi to 2 significant figure. Haka ma idan to 3 significant figure ne, 0.002487, muna son 3 significant figure, za mu ɗauki 1 2 3. wannan ya kai biyar, sai mu ɗauko shi a matsayin ɗaya, sai mu ɗora a nan, sai zama na 0.00249, sai mu ci 2 3 significant figure. Haka yake yin sa. Mun ga whole nearest whole number, nearest 10, nearest 100, decimal place da kuma significant figures.